akwai wani mutum wanda ake kiransa wai ko Kabir Gombe wanda Izala malamin Izala naji wani mutum wani Dr. Tukur Mamu yana yi masa raddi da shi da wani balalau Kabir Gombe da balalau daga cikin bangaren Izala kamar yadda shi wannan Dr. Tukur Mamu ya bayani yana nuna su ya kuma ambace su da commercial ulama wato kenan malamai ne wanda suke siyar da hajojinsu duk inda siyasa take su zasu shina su ga siyasa ne su kuma kira zuwa ga wannan al'amuran na siyasa domin cika aljihunsu kamar yadda ya bayani su samu a basu jifa-jifai su dinga hawa ga kuɗi ta ko'ina saboda haka su kullum siyasarsu ta jari hujjanci ce ba wai al'amura so su dukkan nau'in siyasa duk wani ɗan siyasa da zai basu kuɗi sun za su yi kiran mutane su zaɓe shi domin su cika aljihunsu da kuɗaɗe su zama sun samu irin waɗannan gurub na biyu kenan waɗanda su dukkan wata siyasa ba ruwansu da cewa wannan siyasan akwai za ta taimaka addini za ta ruguza addini a sun matuƙin aljihunsu zai cika to su shi kenan gurin shi Kabir wannan mara kunya da rashin kunya ya fito yana cewa har da wani addu'a wanda shi kansa ya san Allah ba zai karɓi addu'arsa ba domin Allah ya riga ya faɗa innama yataqabbalallahu minal muttaqin Allah yana karɓa ne daga masu takwa shi kawai da takwa mutumin da gurin abin da ya sani shine cika aljihunsa da dukiyoyi da kuɗi da ƙarya da yaudara na malinta yana cewa wai addu'a wai yake wai yana addu'a cewa duk wani ɗan siyasa da ya haɗa kai da ɗan shi'a wai kada Allah ya sa ya ci zaɓe to wannan addu'ar duk wanda ya ji ya tabbatar da dama abin da ake faɗa domin na farko dai kai da kai wannan addu'ar Allah ta'ala shi kansa ya ma ƙaryata ka cewa addu'anka ba da gaske kake ba kuma in ma da gaske kake ba karɓa zai ba domin 'yan shi'a nan da kake magana a kansu 'yan shi'a a yau a Najeriya inda za su dunƙule su mara wata jam'iyya ƙwaya ɗaya baya ko ka'i ko kaso wannan jam'iyyar za ta ci nasara a Najeriya in dai za a yi zaɓe na haƙiƙa yawan 'yan shi'an da suke Najeriya ya isa in suka mara wata jam'iyya baya ta kai gaci kuma ta zama ita za ta ci zaɓe to kurin domin ya kamata ka san wannan ba irin wannan ne a gaban 'yan shi'an Najeriya akwai waɗanda ma ba su ma ya kwata-kwata yadda ma su yi zaɓen ba kuma ba su ma yi itiƙari da al'amuran siyasa ba akwai kuma 'yan shi'an Najeriya waɗanda suke cikin APC suke kuma kiran al'umma da su zo su zaɓi janar Buhari a matsayin shugaban ƙasa akwai su suna da yawa kuma sannan akwai kuma 'yan shi'an Najeriya waɗanda suke kiran a zo a zaɓi PDP a kuma zaɓi Atiku su ma akwai su kuma suna da yawa to wannan addu'ar da kake yi idan gobe janar Buhari ya ci zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya a ƙarƙashin APC to ka tabbata a ciki akwai ƙwarewar 'yan shi'a da yawa kaga anan addu'ar ka ta faɗi kenan in kuma Atiku gobe ya ci ya zama shugaban ƙasa to shi ma dai akwai ƙwarewar 'yan shi'a a ciki kuma Allah ya karɓi addu'a kenan ko kuma bai karɓa ba kaga addu'an ka ta faɗi a nan ma ta faɗi saboda ka wawa ne ke ba ka san me kake ba Kabir Gombe ya iya yaudara da maganganu sannan 'yan shi'an da kake muzantawa da dukkan maganganun da kake mun sani ba mu sani ba amma akwai ranar ƙidillanci shiru da ka ji ana yi ba a amsa maka ko ba an wawaitar da kai ne ba kowa ake amsa wa maganganunsa ba kuma ni ina wannan maganar ne ba tare da ɓangaren shi ba ina kare dukkan ɓangarorin 'yan shi'a da ke Najeriya a matsayina na sakatare janar na Shia Muslims Association of Nigeria Shima saboda haka ya kamata duk wanda yake mai ƙwaƙwalwa ya fahimci cewa irin waɗannan su Kabir Gombe nan
da balalau kamar inda wancan Dr. Mamu ya faɗa lallai commercial ulama waɗanda ba su da alƙibla to irinsu su ne group na farko waɗanda su addini da siyasa kowace irin nau'ici na siyasa su a gurinsu abu guda ne saboda kullum su samu kuɗi su cika aljihunsu su dinga hawa motoci masu tsada shi ke yanzu gobe da wani zai zo ya ba su maƙudan kuɗi yanzu suna yi wa janar buhari campaign gobe da wani zai zo ya ba su kuɗi fiye da nasa za su koma gare shi haka suke ba su da alƙibla.